Na zaɓi Buhari sak ma na yi wallahi. Sak na yi wallahi amma abin da ya sa ne sak saboda mugunta. Saboda kaga ban taɓa zaɓen Buhari ba ya bana. Saboda kowane ɗan zai da zai yi baba Buhari dai an aiwo shagari ne. Kaga ba su san mulkin Buhari ba ne. Ni kan na uku na gani iya gwamna a garin nan ma. Ya buga na gani. Lokacin aka yi mana wani kore-kore duk. Aka kore mu duk muka shirye kaya muka kai filin su kuwa kasa mu duk aka sa musu wuta aka ce kawai tafi gona wallahi yanzu ba shi kuma gona yi yanzu ma iya zuwa jeje ainihin ina so yi hakan layin nan ma da makiliya ba kowa ko ina da yi wajen su ce ai lokacin soja ne na ce yanzu ma an yaga dama ya sa uniform ai yanzu ma soja ne amma ana wahala da ake ci ya ɓaci billahi da sai in kwana biyu ku alƙuran ban girka tuwa gidana wani sai amma ni garin rogo alƙuran nake jika da yara mu ci a wannan zamanin da wallahi kuma har yanzu kana sai na zo na hige din ai kaga yadda mu jika tango yau kwana uku ina zuwa wani bolin ma je ta yake ta zai duke ni saboda na je ban shiga layi ba layin shinkafa wannan a ina gama house baka samu ba wallahi ba samu kwana uku ina takarda ba ka ganta ba ma waye baka takarda wani ma'aikacin gidan rediyo ne yace shi ba zai iya shiga layi ba in gwaje ka karba a maimakon shi sai wallahi tas shinkafa na dangote ne ko na Buhari ne a kashin ne na kashin ne dan hoton kashin ne a jiki dai yadda na gani to yanzu ya za a yi kenan kenan ka ce zaka ma yara mugunta ne wancan zamanin Buhari ka ji wani abu ne na sha wuya a lokacin Buhari in ka gani wancan wallahi tallahi nan na kaman daidai shagari ba ciki na kamar na yan gurasa nan yana wani gada amma da aka yi ana su man Buhari ya hau na ke ta yaro bai zan wuta ba sai ya ƙone ka gani ikon Allah da aka samu koyi ya hau din yanzu duk inda ka je kuwa kuka yake abinci babu amma kana gani in tafiya ya tafiya ba zai gyaru ba gyara shi kasan Buhari noma yake so ayi wallahi kowa ya goma noma kasan gaskiya ba son kasuwanci don an noma ya za a sayar ba kasuwanci a to kai kana da yi ne ina da yi ba zai mai ta ci mu koki ba a yi dogaro da kai kenan a gaskiya wane abubuwa ɗaya biyu wane ne abubuwa ɗaya biyu kuɗi ya za a yi wuce kuɗi inda lafiya ba komai